ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa a cikin wannan shiri mai suna Ukubar Rakiya. Kai, kun gane ko? Yanzu ba za mu zauna ba, za mu yi wannan abu a fusace, saboda kun san can ba sun riga sun dauka mana mutum daya. Yanzu ba za mu sha a ta cutar mu ba, an kula. A gaskiya ne tunda Allah ya sa an dauke mana aboki mai dauke da ayon din nan. Zamanin da sami wa gaskiya. Musan mutanen nan suna hanyar wasu tashi mu je tsaunan zaki. Ya fi zama mu. To ina ga wancan hanya ce wadda za su fitowa. Haka ne, za su biyo. Ya kamata mu je. Idan muka je ku, kai mu kwanta mu idan sun zo ko za a san yadda za a yi. Open fire! Ukubar Rakiya. Kawai mu zauna mu yi shawara abin da ya kamata. Tsalle mu zauna don ni bindiga ta har ta fara zafi wallahi. Wallahi ba ta haka dai ba ko ni mata ta yi zafi sosai. Kai wannan wuta da wannan ƙwaro idan ya haɗe ka ai shikenan. Kai? Yanzu dai a zahirin gwakiya ko. Kawai mu yi masu shiri na ƙwarar gaske saboda in ba haka ba wallahi za mu ci wahala a gare su. Kun ga dai wannan ne mun ci nasara a kan su. Ka ta fara samun matsala.
amma ina ga na gyara ta. Ni wannan bindigan na ma ina so canji saboda magazin yana yi yana gocewa. Ba kira Ethiopia bace kun ga kira Ethiopia. Ni kaya na ma sun kusa karewa fa. Muna son ma mu yi waya da commander ka waya da oga kawai a karo so mana ka. Nan a nan dajin ko gida ba za mu koma ba za mu nufi gida ba. In za mu yi shekara nan dajin sai mun ga karshen wannan al'aujabi insha Allah. Da dabbi zinillahi ta'ala. Yanzu dai ga hadari yana zuwa. Kada ruwa ya same mu nan bindigogin mu su samu matsala. Mu san inda za mu je mu fakata saboda wannan ruwan ya zo ba za mu wurcin ba kun gane. To mu tashi mu banna. A zahirin gwakiya mu tashi mu banna. Kun ga hadari yana zuwa. Kai hadari yana zuwa, hadari yana zuwa. Ku zo mu duka nan mu fakata. Ko mu lafiya nan. Hadari yana zuwa. Ni abinda yana tsoro ma ya fara yin tsatsa a nan ba. Wannan filin ko kusan filin ko ina ne wannan? Filin ba wannan bashin ko wannan wani hili ne muke kuwa? Filin waye? A nan filin jegar ne. Kun san jegaran mugun kwaro ne fa. Yi wallahi wannan kwaro yana da hadari saboda yana zuwa ta sama ne fa. Kada ya same mu a nan ma ba mu. Jegara fa ne da wuta ce nan fa. Kuma kun ga yana fudda wuta a baki. Kuma kun ga mata yanzu zai dawo fa. Gaskiya irin wannan time din ne yake dawowa ya ji musu. Kai inna lillahi subhanallah Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar